Shikenan, na gode. To dan ba da waya na mana. Ba kai ka ce kana so na ba? Saboda na ce ina son ki saki tafa mun da waya na. Obìnrin. Kai, tanan nan sun yi aiki fa. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Sannan ka. Yawwa. Zan iya zama? Bismillah, waje na mutane. Zauna. Magana nake so in yi da kai. To ba damuwa, ina sauraron ki. Ya kuma za ki karɓe min waya ina uzuri da ita? Na so in ce maka ina son ka. Kina so na? Baiwa Allah kin san ne? Sai ka san mutum kake soyayya da shi. Amma na ga yau kika fara gani na sai ki zo ki ce kina so na? Baka ji yadda na kamu da son ka ba, ina son ka sosai. Da Allah ki haƙuri, na saba da jin wa'annan kalama. Da za ki kai su wani guri dan ba ni wayata. Da gaske nake ina son ka. Shikenan, ni ma ina son ki. Shikenan, na gode. To dan ba ni waya na mana. Ba kai ka ce kana so na ba? Saboda na ce ina son ki saki tafa mun da waya na. Ba za ka iya ba mu soyayya ka waya ba? Dan ba ni waya na, takura miki kai fa na. Kamar ya na cinye. Kai? Ba ni waya na mana. Shi sa fa kai? Ni fa dan garin nan ne, dan Kano ne, ni akwai wanda zai zo ya min zara. An cinye kai, wallahi ƙarya ne. Ban waya na.